Shin kuna kallon shirin waiwaye? Domin ta fuskar tarihi ku waye, saboda shirin yana share hawaye. Da zaran Allah ya dare gari ya waye, awa 24 muna nan a shirye. Labarin dacen baya kar a rataye, koyi da nagartar kakanni kar a kewaye, kyawawan ɗabi'unsu kar a zagaye. Shirin yana taimakawa iyaye, matasa kada ku yi tawaye, magidanta sai ku sanar da mataye, kun ga saƙon sai ya kai ga 'ya'yaye. Duk ku kasance da shirin domin tsinkaye, sanin asali da al'adu ku yorin jaye. Arewa 24 ce ta samar domin mutan birni da na ƙauye.